Jama'a salamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a wannan training da muke yi na yadda mutum zai ƙirƙiri BT website da kansa ba tare da ya biya an yi masa ba. Kamar yadda yake a jadawalinmu yau mun yi alƙawarin insha Allah za mu yi bayani akan yadda ake saita Monify Merchant Account. Shi Monify Merchant Account shine account wanda idan ka saita shi yake ba wa kwastomominka wasu jerin bankuna wanda mutum zai iya sa kuɗin ta shi domin ya yi ainihin yi amfani da wannan kuɗi wajen siyan data da sauran abubuwan da ije zai siya a cikin site ɗinsa. So ba tare da ɓata lokaci ba domin ƙirƙirar ainihin shi Monify Merchant Account za ka je ainihin browser ɗinka sai ka rubuta ainihin address nasu monify.com kamar yadda yake haka. Yawwa, so bayan ya buɗe maka nan ga wani wuri nan da aka rubuta create free account. Kun gan shi nan ko? Create free account sai ka danna shi. Yawwa, so idan ya buɗe maka nan ga wani guri nan a can ƙasa. Kun gan shi nan ko? Kun gan shi nan. An sa create an account to shi za ka danna. Sai ka danna. Yawwa to kaga za ka yi sign up. Nan ga wani wuri nan. Nan gurin. Kun gani ko? An sa business name. So za ka sa sunan ainihin website ɗinka ne misali sunansa. Sai nan kuma nan za ka saka first name, nan last name gashi nan dai kamar inda yake a jadawali. Nan kuma phone number ɗinka, nan kuma email address naka. Sai kuma ƙasa da za ka saka ainihin password. Password gashi nan kamar inda suke bayani. Ya zama dai akwai upper case, lower case kamar inda muka saba da kuma special character. Sannan akwai numeric, ma'ana numeric kamar lambobi haka. An gane ko? So bari in tsaida bidiyon sai in ciki alabashi sai mu ci gaba. Yawwa to alhamdulillah gashi nan kusan komai ainihin na cike. Kun gani ko nan? Nan gashi ainihin ya zama sunan ainihin business name ɗina ba. Ga first name nan sunan farko ma'ana nan kuma sunan mahaifi. Ga lambar wayata nan ga email nan. Sai kuma nan gashi nan password ɗina. Idan muka duba duk gashi nan na saka dai special character da waye gashi nan duk sun yi accepted. So abu na gaba kawai da za ka yi shine sai ka tafi ainihin wajen nan ƙasan nan. Gashi nan, nan gurin ba? Nan. Da gurin an sa create ne so sai ka danna ko kuma sign up ne a danna wannan abun ya yawa create my account to gashi nan sai ka jira. Yawwa so gashi nan ya yi creating sai mai sai ka gani. So bayan ya yi creating so gashi nan zai kaka shafi na farko. Gashi nan gashi nan an saka ainihin registered business da kuma starter business. So wanda za ka zaɓa shine wannan na starter business ɗin nan. Kun gan shi ko? Shi wannan shi za ka zaɓa. So sai ka danna shi. An gane ko? So idan ka zo nan akwai option da zai baka. Idan ya baka option sai ka danno can ƙasa, can ƙasa, can ƙasa, can ƙasa. Masha Allah gashi nan shine na ƙarshe ba? Gashi nan. An ce BTU partner businesses. An gani ko? So sai ka zaɓe shi. So bayan ka zaɓe shi sai ka danna nan wurin save. Save and proceed ɗin nan. Kun gani ko? So sai ka danna shi. Save and proceed. To alhamdulillah. So ya kama cikin ainihin dashboard ɗinmu. Kun gani ko? Gashi nan ya nuna nan wurin test kenan. So abu na gaba da za ka yi akwai setuka da za ka yi. Gani? Na wannan KYC ake cewa know your customer ba. So sai ka ciccike shi gaskiya za su yi verifying ainihin su duba maka ainihin sai activating ɗin ina nufin account ɗinka. An gane ko? So abu na gaba da za ka yi shine hello? Afuwan na ɗan an saki ni. Abu na gaba da za ka yi bayan ka zo nan gurin za ka je email ɗinka ka yi verifying. An gane ko? Za su tura ma verification link haka. So sai ka je ka yi verifying misali. Yawwa so kun gani ko? Gashi nan. Gashi nan sun turo min. Nan sun min welcome ne. Nan kuma sun ce Monify email verification. So sai ka je ka yi verifying misali sai ka shiga. Idan ka shiga ɗan wani wuri nan an nuna verify email ba to sai ka danna shi. Yawwa sai ka danna shi.
Yawwa to shikenan. Sai ka ce login. Yawwa to gashi nan ka shigo. To nan ka iya ainihin sai ka yi open in browser. Mu buɗe ainihin site ɗin namu a cikin browser ba. Mu koma. Yawwa bayan ka dawo daga verifying ba zai shigo da kai. So bayan ya shigo da kai ku duba akwai wani wuri nan. Kun gani nan saman nan. Kun gani ko? An rubuta activate your business. Kun gani ko? To sai ku danna shi. So idan kuka danna shi ga gurin da zai kawo ku nan. Kun gani in ya kawo ku nan sai ku turo. Kun gani ko? Sai ka tura. Sai ka cike duk wannan identifiers ɗin ɗaya bayan ɗaya. Kun gani ko? Duk ɗaya bayan ɗaya za ka cike su misali. Nan sun ce na farko tell us about your businesses. Sai ka ce misali we sell data, airtime, cable TV, e-pins. Kun gane? Sai ka ce etc. Kai full stop. Sai aka ce nan spot email. Sai ka saka email ɗinka misali. TV. Nan shi ma check email. Shi ma sai ka saka email ɗinka. Sai nan aka ce address misali Nigeria ko? Sai kuma nan aka ce select state misali. Sai ka scroll ka sa state ɗinka. Ni dai nan Kano ne. Sai nan local government ɗinka shi ma sai ka scroll ka zaɓo wacce taka. Ni dai ka ta bebeji ce. Sai nan gurin address ɗin nan. Kun gani enter address. Ka sa address ɗin da yake daidai da abin da yake jikin NEPA bill ɗinka. An gane? Saboda idan ba haka ba za su iya comparing. In suka ga address ɗin ya bambanta to ba lallai ne ainihin su yi wannan ɗinsa ba. An gane? So ga nan gurin. Sorry. Ga nan wurin wani guri nan da aka rubuta select file misali nan gurin. Idan kana da logo na business ɗinka za ka ɗauko. Idan ba ka da shi za ka bar shi. An gane ko? Misali ni bari na ɗauko nawa. An sai da bidiyon saboda privacy. Yawwa nan wajen logo ɗin kar nauyinsa ya wuce 2 megabyte. Idan ya wuce 2 megabyte ba zai abin nan ba. Sai nan sai ka rubuta exact sunan website naka wanda ka ƙirƙira domain name ɗinka. Kun gane ko? Na ainihin sai da data ka. Sai ka sa misali https Yawwa bayan ka gama sawa kun gani ko? Nan kun gani duk komai mun cike shi. Nan ɗan description ne gashi nan supportive email duk mun sassaka ko? Sai nan address na gaya muku sa daidai abin da yake da na jikin NEPA bill ɗin ku wanda za ku upload. Kun gane ko? So bayan ka gama sai ka yi danna save. Yawwa gashi nan ya ce save successful. So kun ga cikin KYC ɗinmu abin da mun samu ainihin 16%. Kun gani ko? So sai abu na gaba nan. Gashi nan an ce account information. Kun gani gurin ko? Nan wurin. Account information. Kun gani ko? So sai ka yi scrolling down. Nan za ka saka ainihin sunan bankinka ne. Akwai abin da yake faruwa. Bayan ka sa kuɗi a can site ɗin da kake saro data. So kuɗinka misali kuɗin da aka sassi customers ɗinka suka sassi data. Ba za ka iya cire su ba sai bayan ƙarfe 10 na dare. So a nan za ka saita account ɗin da ƙarfe 10 na dare za ka yi transfer ɗin duk cinikin da aka yi misali zuwa nan account ɗinka. An gane ko? So nan sai ka zaɓa misali. Misali sai ka duba wanne ne sunan bankinka a hankali. Misali GT. Kun gane ko? Misali 0 ko kuma sorry. Canza. PPP. To ga har da OP.
Polaris. Yawwa sai nan misali kun gane ko, so gashi nan suna ya fito ko, zai shiga to shi ma sai kai saving. Kun gani? So ba maki ba zai ba sakamakon a wancan na babban nasu, bara da canza bankin GT. An sai da bidiyon. Yawwa na sa bara mu saving mu gani. Anyway to shi kenan, yawwa so gashi nan yayi. Mun gani ko? Wancan ina yin saboda na sa a wancan babban account ɗina ne wanda nake na kamfanin data na, shi yasa da ba su abin nan ba. Kun gani yanzu ya koma 33% ba. So a nan kun gani nan completed sai nan business registration. Kun gani? Kafin mu yi wannan bara in muku bayanin saboda wannan za mu je akwai rubuce-rubuce da za mu yi sannan mu yi uploading mu ɗauko. Nan gurin gashi nan an sa BBN of primary officer ba. Nan za ka saka BBN ɗinka ne a nan sama. Kun gani? Nan sama za ka saka BBN ɗinka ne. Nan kuma date of birth exactly ne wanda yake a cikin BBN ɗinka. An gane ko? Sai kai saving. Sai kuma nan others. An gani? Yawwa a nan others ɗin nan ma za ka iya, nan ma an ci gashi na business website sai ka ɗauko da still dai website ɗin naka sai ka rubuta misali https sorry shop.com.ng. sai nan tax identification number TIN. Idan kana da ita sai ka sa. Idan ba ka da ita za ka iya sa kawai kowanne irin namba ne misali. Amma son samu ne kawai ka saka misali namban wayanka. Kun gane ko? Sai nan kuma me aka ce utility bill. A gani nan ko? Nan duk da dai muke nan duk za ku sassaka. Kun gani utility bill misali. Za ka ɗauko shi. Idan na NEPA ne, idan na ruwa ne, duk dai utility bill ne za ka iya ɗora shi. Ka gane? Sannan Italian da address ɗin da muka saka a baya. Kun gane? So bayan ka gama shi ma sai ka yi danna ainihin saving. Sai ka danna save. Kun gane ko? Yawwa so bayan ka danna save sai nan me aka ce nan board members or information. So nan ma za ka ainihin cike. Nan sai ka saka sunanka misali. Sai nan country still dai irin wancan. Sai nan Kano. Sai nan misali Bebeji. Yawwa email address ko? Sorry address. Gashi nan sai ka saka misali. Ward Bebeji LJ Council. Sai nan shi ma still BBN da ka saka. Kun gane ko? Sai kuma nan date of birth ɗinka shi ma za ka saka wani exactly da ainihin BBN ɗinka. An gane ko? So bayan ka gama nan ma za ka yi uploading ne nan na katin ɗan ƙasa. An gane ko? Valid ID card. An gane ko? Shi ma in ka danna nan gurin wajen da aka rubuta choose file ɗin nan. Choose file ɗin nan. Kun gani? Idan ka danna shi zai kai ka a cikin folder ɗinka. In ya kai ka cikin folder ɗinka sai ka ɗauko sai ka yi uploading ɗinsa. Bayan ka gama shi ma sai ka danna ainihin save. Ba lallai ne save ba tunda nan gashi nan duk ban yi wannan ban yi uploading inda aka sa choose file ɗin nan ba. An sai da bidiyon ya save kuma network yana ɗan abun nan. Yauwa bayan da na ce ina so in yi a nan gurin saboda shi ina ɗan ɗaukan lokaci gaskiya nan gurin kun gan shi da aka saka business registration document. So za ka shige shi. Idan ka shige shi kun gani nan gurin idan already ka riga ka gama ne ka yi shiga gurin nan da aka rubuta menene choose file kawai za ka shiga ne ka ainihin ɗauko shi. Idan kuma kafin nan dai bara in nuna muku gashi nan wani guri nan da suka rubuta ainihin sample. An gani? To shi za mu je mu ɗauka. Idan muka ɗauka in ya buɗe mana za mu yi copying ɗinsa mu yi canje-canjen abin da za mu yi sannan sai mu yi uploading ɗinsa. Kawai haka ake. Dan ni ma haka ne kuma cikin kwana ɗaya kwana biyu suka yi verifying
wannan ɗina account ɗina ya zama ready na fara amfani da shi. Nan ma gashi an rubuta sample ɗin, to shi ma shi za ka shiga misali ka edit ɗinsa. Bari ku ga yadda za mu yi tare da ku. So gashi nan ya buɗe ba, in ya buɗe sai ka yi zooming ɗinsa misali. Kun gani? Ka yi zooming ɗinsa, za ka iya yin copy. Copy na gaba zai bara mu ku gani mai screenshot sai mu je mu buɗe shi a ainihin wannan mu gyara shi. Yawwa. Nan ko sai mu mammatse shi. Sai ka danna nan gurin misali. Ni dai a irin wayata ban san irin taku ya za ta kasance ba. Ga wani wurin nan da aka danna share. Share ɗin nan ba, so sai ka shige shi misali. Bayan ka shige shi, ga wani abu nan, wannan lens ɗin nan ba, wannan lens ɗin. Sai ka shige shi misali. So idan ka shige shi zai kwafan ma komai. Misali sai ka ce text. Ka gani? Sai ka yi selecting ɗinsa. Komai da komai. Kun gani ko? So sai ka shiga nan gurin, ga wuri nan da aka rubuta copy. Sai ka kwafa. Sai ka tafi can WPS office. Sai ka shiga create ɗin nan. Doc. Sai ka shiga. Sai ka paste. Paste ko? Yawwa. So kun ga bayanan mu ya zo. So nan gurin sai ka zo ainihin ka yi edit ɗinsa. Nan wurin farkon nan. An gani farkon nan aka sa XYZ ɗin nan. Limited sai ka goge shi. Sai ka saka misali. Sunan ainihin sai ka sa misali. Gaiso limited is waye kaza kaza kaza. Nan duk ka bar shi. Sai ka zo nan. Yawwa. Which office at sai ka danna nan gurin sai ka at. Gaban at ɗin sai ka saka misali state ɗinka. Ko state. Sai ka cire wannan Lagos ɗin. Yawwa. Sai nan ƙasa. The company is sole proprietor organization is chief and act alone and is hereby attached to the kaza kaza. So nan ma dai sai ka bar shi nan gurin wannan ɗin sai ka danna year ɗin sai ka bayar shi 2023. Nan ma sai ka ƙara saka sunan kamfanin naka. Gaiso. An gane ko? Yawwa. The below user are hereby authorized as the user of the collection platform kaza kaza. Country card. So nan gurin sai ka saka sunanka. Misali. Name ɗin nan ba. Sai ka saka English. Sai nan. Signature. So yanda za ka yi signature. An gane ko? Farko za ka danna nan gurin. Nan. An gani ko? Sai ka shige shi. Sai ka shige shi. Idan ka shige shi nan gurin saman nan. An gani? Saman nan za ka jawo shi. Ga wani guri nan da aka rubuta ainihin review. An gani review ɗin nan ba? Sai ka shiga. So review. Afwan insert za a shiga. Insert. Pen. Pen, sorry. Idan ka shiga pen ɗin nan ga wani guri nan da aka rubuta finger ɗin nan ba? So sai ka danna shi. Kana danna shi zai baka dama ka yi signature ka. Misali sai ka yi haka. Ka gani? Ka yi rubutunka akan screen. An gane ko? So bayan ka gama ga wata ɗan wani guri can a sama. Sai ka danna. Da aka sa kansa ɗin sai ka danna. Sai ka daki kan signature ka sai ka matse ta ka saita ta inda kake so ka saita. An gani ko?
Yawwa, shi kenan. Nan ƙasa ma sai ka sa misali CO shi ma sai ka iya rubuta sunanka a ƙasa. An gane ko? So bayan ka gama nan duk inda ka ga ya dace dama a caccanza sai ka caccanza. Bayan ka gama kawai sai ka screenshot. An gane sai ka misali ka yi editing ɗinsa. Yawwa. Kenan sai ka yi saving. So bayan ka yi saving sai ka yi haka koma can ainihin browser ɗinka. Inda ka danna sample ɗin sai ka koma back. Sai ka kashe nan. Sai ka nan choose file dama na farko muka sai ka tafi choose file. Zai kai ka browser. In ya kai ka browser sai ka tafi photo sai ka tafi can sorry screenshot. Gashi nan ya zo. Gashi nan. To na ɗora shi. To shi ma na ƙasan nan an gane. Na ƙasan nan shi ma haka za ka yi misali. An gane. In ka shiga see sample. So shi kun gani ma PDF ne yake loading. An sai da shi. So ya ƙi buɗewa. Ina da wannan ne bara in duba wancan bara na gani. Sai mai amfani da shi in ya alabashi duk wanda yake da buƙata kawai sai mu magana. Sai in tura masa. Screenshot. Yawwa. Gashi nan. Shi sample ɗinsa an nuna muku yanda yake ku gani. An gan shi nan. Shi kamar haka yake. An gani ko? Nan farko za ka nan farko za ka saka sunan kamfaninka. Sai nan aka ce company information and contact detail business. Nan gashi nan sai ka saka name. Sai ka saka misali sunan kamfaninka waye data ko kuma dai mene ne. Sai nan business address shi ma dai ka kula wannan yake daidai da yana cikin ainihin NEPA bill ɗinka. Ka gane ko? Sai nan number waya misali. Sai email address. Sai chief CEO ba sai a saka suna. Sai nan company overview gashi nan. Shi ma nan daga farko za ka saka sunan kamfaninka waye kaza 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 haka. An gane ko? Gashi nan dai kamar inda yake a rubuce. Sai nan ƙasa signature kamar ina nuna muku nan da haka da sauransu. Amma wanda bai gane ba ya iya magana ta WhatsApp ta number WhatsApp sai in tura masa ainihin yayi cikin sauƙi ba tare da an sha wannan dogon wahalar ba. An gane ko? So shi kenan amma kuma mu ci gaba da ainihin daga inda muka tsaya. Bayan ka ɗaɗɗora wannan gaba ɗaya sai ka danna save. Yawwa so shi ma ya save. In kuka duba gashi nan ya nuna menene awaiting verification. So nan in ka cike na ƙasan nan shi ma BVN ɗin za ka ya nuna maka awaiting verification saboda ita ma BVN sai sun daga baya sun abun nan daga nan zai yi wannan. Sai nan ƙasan nan duk dai abin da ya kamata ka gane an gane a ciki an gane ko? So bayan ka gama nan akwai abu na gaba za ka koma can akwai wasu abubuwa da za ka ɗauka. Ka je can ka cike a cikin admin dashboard ɗinka. Bari mu buɗe wani tab ɗin. New tab. Mu je cikin admin dashboard ɗin gargaisa/admin ba sai mu shiga. So gashi. Gargaisa admin ne. Yawwa so gashi ya shiga. Yawwa so bayan ya buɗe maka nan za ka je can farko can wannan ɗinka kai sorry inda muka fito modify ɗin nan ba za ka shige shi nan. So sai ka danna nan gefen nan sai ka tona. Ga wani guri nan an sa ainihin developer sai ka shige shi. An gane? So ga wasu keyake nan. Farko za ka copy wannan API key ɗin nan ba ka danna nan gurin da aka rubuta copy. An gani nan gurin ba? So sai ka copy shi. Idan ka copy sai ka je ka buɗe can dashboard ɗinka sai ka danna gefe. An gani ko?
Ga shi nan shi ma wani guri da aka saka API settings ba, so sai ka shige shi. Yawwa sai ka danna nan gurin wajen modify ɗin nan modify ba, so sai ka shige shi modify. So idan ya buɗe maka, alhamdulillah, na gurin kun gani API key sai ka kwafo shi, sai ka je nan gurin na farkon nan, kun gani sai ka goge shi. Ga shi nan an rubuta modify API key, sai ka yi pasting wannan ka kwafo sai ka saka shi a nan. An gane ko? Sai ya ƙara koma akwai wannan modify secret key, shi ma za ka gan shi a can. Kun gan shi nan ko? Kun gan shi ko? Modify secret key, shi ma sai ka kwafe shi, sai ya koma can. Shi ma wannan sai ka goge shi na cikin, ka goge shi, shi ma wannan sai ka yi pasting. An gani ko? Sai ya ƙara koma can dai still, sai ka danno ƙasa. An gani ko? Ga wani guri nan da aka rubuta, yawwa wannan contract code ɗin nan gurin. Kun gan shi nan contract code ɗin nan, to sai ma sai ka kwafi wannan number ɗin, sai ka kwafe ta. Kun gani modify contract wane ne contract address, shi ma sai ka goge wannan na kai, sai ka saka naka. An gane ko? So bayan ka gama sai ka scrolling down, ka scrolling down, ka scrolling down. Ka gani nan sai kai saving. Nan akwai wani lokacin misali da za ka zo a samu matsalar network, ana turo wa wani account ɗin ina bada matsala waya kaza kaza. Nan kun gani akwai ga Wema nan. Kun gani nan an ce Wema, ga shi ƙasa an sa on. Nan money point shi ma ga shi an sa on. Nan Starlink shi ma ga shi an sa on. Nan Fidelity shi ma ga shi an sa on. Duk ciki wanda kaga ina baka dama ko haka kana so ka yi abin ɗinsa, za ka iya shiga misali. Kun gani ga on nan ga off, za ka iya zaɓa misali. Idan ka ga yana baka dama za ka iya sa shi a off. A ringa tura, su ringa customer ɗinka su ringa tura kuɗi ta sauran, tunda za a ba su wannan account ne guda huɗu kamar inda na gaya muku. An gane ko? So bayan ka gama sai ka danna nan save. Yawwa, so bayan ka yi saving, abu na gaba da za ka yi shine sai ka ƙara koma can. Sorry, za ka ƙara koma can cikin modify ɗinka. Kun gane? Modify. Yawwa sai ka shiga. Kun gani? So akwai nan gurin. Nan gurin ɗin nan. Kun gani nan gurin ko? Da aka sa menene webhook. An gane? Webhook. Sai ka shige shi. So zai buɗe maka. Kun gani? Aka ce menene transaction completion. To a nan gurin za ka saka address na ainihin website ɗinka ne. An gane? Sai kai slash webhook. Kamar wannan kun ga shine ainihin wancan nawa na kamfani na sosai da nake abun nan. So wannan na demo ne kun gani? Sai ka goge nan gurin. Ka sa exact sunan address ɗinka misali gargaishop ka gani .com.ng/webhook/modify. An gane? So sai ka kwafi dai wannan ɗin still exactly. Gani? Sorry. Sai ka kwafi ɗinsa nan ma ƙasa. Ka gani? Nan ma sai ka yi danna. An gane? So sai ka yo ƙasa. Ga wuri nan da aka rubuta save ba, sai ka danna. Kun gan shi? Save, sai ka danna save. Yawwa kun gani yayi saving. To amma bayan ka gama wannan, su gaskiya za ka jira ne. Za ka jira sai modify sun duba abubuwan da ka yi uploading da waye da waye. Za su verify ɗinka in dai komai daidai gaskiya. Sannan idan kana so za ka yi magana da su ga wani guri nan. Kun gani ko? Za ka iya dannawa. Kun gane? Idan ka danna za ku yi magana da su musamman lokacin aiki. Za su ce kaza, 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 kaza. Sannan ina zama successful za ka ga sun ma email ya zama ready. An nuna muku sample ɗin inda yake idan ainihin ya zama ready. Bari in dawo dashboard ɗin. Kun ga nan gurin?
nan da aka sa test ɗin nan ba. Ina zama ready za ka ga wannan kalar ta koma ainihin blue kenan ko no ba blue ba, green. Sorry, za ta koma green. Ku ga gurin an sa live. Bari in nuna muku dashboard na gani. An tsaye da wannan bidiyo. Yauwa gashi na shigo nan ba. So idan muka duba nan gurin gashi nan, bari na zoom in ɗinsa. Kun gani live ko? Kun gani ko? So sai ya zama live za ka fara raba ainihin link ɗinka cewa jama'a su sa iya zuwa su fara siyan data. Amma idan bai zama wannan live ɗin ba to za su sa abun nan. Don haka kar ka fara tura ainihin wa kowa cewa ya fara yi transaction a wannan ɗinka kafin ka abun nan. An gane ko? So ina ganin kusan shi kenan. Sai ɗan abun da ba a rasa ba da nake ganin ya kamata in nuna muku. Za mu koma can ainihin dashboard. Yawwa wata gaba mai muhimmanci idan za a iya tunawa a ƙarshen bidiyo na uku na yi bayani inda za ka saita ainihin website ɗin da za ka ringa saro data ba. Kana sarowa kana sayarwa. Shi ne ce a can za mu shiga PHP My Admin ba. A nan ake faro setting. Yauwa gashi PHP My Admin ba. To sai ka shige shi. Idan ya buɗe sai ka dawo da wayanka ainihin ta dawo haka desktop ba. Yauwa in ya buɗe sai ka yi zooming. Ana gani ko? Ka yi zooming. Nan gurin username ɗin naka shi za ka danna. Kun gan shi nan ko? Sai ka shige shi. Yauwa idan ya buɗe maka ga wani wuri nan an sa API links. Kun gan shi nan ko? API links to shi za ka shiga. Sai ka rubuta ainihin anan za ka rubuta sunan website ɗin da za ka ringa saro data a jiki ba. Sorry ba wurin na shi. Yes. API links. Yauwa gashi nan ya buɗe ba. So idan muka duba nan gaba ɗaya za ku ga na sa sunan website ɗin ne. Kun gani ko? b2naija.com.ng. Kun gani ko? So sunan ne can kuma domain name nasu ne. Kun gani ko? So bayan ka gama da nan, ka gama saita ka yi abun nan. Duk dai na yi bayani a ƙarshen bidiyo na uku. Bayan ka gama nan sai ka ka shiga ainihin dashboard ɗinka. Ka gani ko? So idan ka shiga dashboard ɗinka, dama shi wancan masu website ɗin da aka yi musu magana akan su mai da kai vendor maimakon subscriber. An gane ko? So idan suka mai da kai vendor, an gane ko? Kamar misali wannan nawa. An gani? So B2 Naija ne. Kun gani sun mai da ni haka vendor ko bayan na musu magana. So idan sun mai da kai in ka ga ya reflecting a nan sama sai ka shiga ainihin profile. An gani? Yauwa gashi nan profile ba. To sai ka shiga. Yauwa. So kun ga wani guri nan an sa mene ne? API documentation. Kun gan shi nan gurin ko? Nan. API documentation. To wannan link ɗin nan gurin wannan link ɗin nan na ƙasan nan gashi nan wannan link ɗin shi za ka kwafo. Idan ka kwafo sai ka je ka yi ta pasting ɗinsa a can gurin a can cikin dashboard ɗinka misali admin dashboard nake nufi. Yau ce ga wuri nan da aka rubuta copy ba. Sorry. An gani ba an sa copy API key. To sai ka haka. So ka gani yayi copy. So idan yayi copy sai ka tafi can gurin admin dashboard ɗinka misali. Yauwa gashi nan misali ko? Shine nan admin dashboard. Sai ka shiga nan saman nan. Sai ka taho nan gurin gashi nan. API settings. So sai ka shiga. Idan ka shiga wannan abin da ka kwafo nan. Kun gani ko? Nan za ka yi pasting ɗinsa. Goge gaba ɗaya ko ina nan duk ka sassaka misali gashi sai ka yi pasting. Nan kuma dama mun riga mun saita a can sai kawai ka yi selection B2 Naija. Nan ma sai ka ainihin pasting na wancan ba. An gane ko? Da ga duk iri ɗaya ne. Yauwa. Sai nan ma ka yi selection B2 Naija. Kun gani? To haka za ka yi ta yi. Paste B2 Naija. Paste. Nan ma ka yi selection B2 Naija. Ba ina nufin lalle B2 no duk inda ka saita misali duk inda ka saita
ya danganta da website ɗin. In kai musu magana za su baka wannan abun. So haka ne za ka ci gaba da yi. Nan kana canza, nan kana paste. An gane ko? Paste. An gani? Paste. Yau bayan ka gama ga guri nan da aka rubuta update details ba, sai ka danna shi kai updating. So bayan ka danna nan, in ka duba nan gurin, nan general din nan da wannan airtime da data da wannan duk zaka danna su, ka ringa selecting na B2 Naija kana anishin paste din na wannan link din. Misali gashi nan general, in ka shigo za ga akwai links din haka. Wannan airtime shi ma duk zaka yi wannan abun din, ka gani selecting, sannan kai paste din wannan link din, sannan sai kai updating. An gane ko? Nan ma data haka. Nan wallet, an gane? An gane ko? Nan wallet za ka sa misali sunan wurin, misali B2 Naija. An gane? So nan wani wallet key shi ma sai ka shiga da the same wannan abu. Nan ma gashi nan B2 Naija. Nan sai ka goge shi B2 Naija shi ma misali. Nan ma sai ka yi pasting, ka yi selecting. Haka dai, haka za ka yi. Nan ma ka goge, ka sa sunan wannan B2 Naija. Nan ma sai ka yi pasting. An gane? Nan ma ka yi selecting. Shikenan sai ka danna nan wajen update din nan ba. Update, yawwa. Sai ka da dashboard. Yawwa, so kun gani ya yi reflecting ko? An gani? An gani ko? Ya yi reflecting. To can ana activating ma Monify account ɗinka. Abinda za ka yi, kuɗi in za ka saka kuɗi sai ka tura a can wannan ɗinka sadin da ka yi rijista da B2 Naija wanda suka mai da kai bendo. Sai ka sa kuɗi. Kana sa kuɗi nan kana zuwa kai refreshing za ka kuɗin ka anan. An gane ko? To shine dai abin da ya takaice. So bayan nan ga wani guri nan za ka ringa gani sales analysis. A gani za ka ga nan cinikin nawa aka saya, waye kaza, waye isa failed transaction ne, waye kaza duk za ka shiga ka duba a hankali. Sannan a nan admin dashboard za ka duba subscribers haka. Idan ma mutum ya yi sa kuɗi ko bai sauka ba kowa, duk anan za ka ringa ganin pending nawa abubuwa dai da yawa. In ka ba a hankali insha Allah abin duk mai sauƙi ne. Yawwa.